aida ma shi wannan taron taro ne wanda ya kamata a ce yayin shi ya wuce ya kare to amma aka ci gaba da yin shi har ya kai yanzu tsohoren shi ita horen shi da ta kirkiro wannan taron na shuga na faran shi da kasashe wanda ta ma mulkin mallaka su ne yanzu suke neman su kai shi don saboda sun ga watakila bai da wani tasiri gare su kuma a halin yanzu faran shi tana fuskantar matsala a kasashenmu na Afrika a doka ma yankin Sahel kawai za a ga mutane da dama suna ma faran shi suka matasa sun gano cewa da faran shi har yanzu lalle mun samu mulkin kai amma wani sabon sallo ne ake na mulkin mallaka na'am kuma abin har yana gani za a yi a ce ba a daina ba gaskiya tunda sun zo da abubuwa da dama wanda aka ci gaba da yi bayan ma an samu yancin kai na farko kaga yanzu ana zancen harkan kudin sefa kudin sefa ai a shekarun nan na baya ana yi a ko'ina matasa sun doko wannan zance na'am kakane kasashe masu cin gashin kansu za su yi amfani da kudi sefa wanda shi a tarihin shi madama kudi ne na mulkin mallaka kuma ita horen shi ita take jagorantar wannan ke wannan kudin ba dama an ce kasa mai cin gashin kanta ya kamata ba wani drapo bane da sauransu kawai gaskiya ya kamata a cikin abubuwan da su ne masu alamu masu nunawa da lalle wannan kasa ce mai cin gashin kanta akwai harkan kudi to in harkan kudin ka bayya hannunka gaskiya akwai matsala to duk wannan ana suka ga nan horen shi ta shigo da sojawanta dama akwai mai amma ta shigo da sojawa a yankin Sahel musamman a Niger a Mali da sauran kasashe akwai wadansu wurare dama akwai su ana karhowa to horen shi duk cikin kasashe wanda suka yi mulkin mallaka akwai Birtaniya akwai Belgium akwai sauran kasashe hadda Jamus duka wannan sun yi wannan amma ita ce ta ki amincewa a yanke cibiyar wannan an aihu amma an girma an yi horari ne ba a yanke cibiya ba to an taba yin haka nan to mutane suna suka shi ne matsalansu sai suke nema ta kakane za su sake wani sallo kuma menene za su yi dan mutane su yaba watakila da su to shi yasa ne yana ganin suka huddo wannan ban san ba in hikima ce su dai a gare su hikima ce wata sabon dubara suka huddo na a nemi matasa shi itantar na tare da matasa bisa kan masaloli wai yana son ne ina gani ya nuna da su ba su ba suka hana kudinsu agugwa ke shi yana iya yi shawara da matasanmu abinda su shugabanninmu a cikin kasashenmu su da kansu ba su yi haka kuma ai a duka maganan da yayi shi wannan shugaban kasan faransa tun da ya zo a kowane lokaci aka dauko wani magana sai ya ce kai shugabanninku su suke so a yi haka in ba su so su ce ba su so mu sai mu daina kuma su ba su iya jawabi da ga dauko zancen kudin sefa haka jawabin da ya bada ya ce ai su ba su tilasta wani ba yi su suka gani suka amince yau ya ce in ba su so za a sake aka dauko zancen soyawansu da suka zo da su ana musu sukan cewa ai sun zo da niyan wani sabon sallo ne na mulkin mallaka abin kuma gaskiya ne amma sai ya ce in ba a son mu anan a faɗa muna ya mu kwashe kayanmu haka ne ya yi ta yi cikin shekarun nan da biyu uku da yake nan to yanzu kuma sai nuna da shi yana da niyan ya sake
wurin su abubuwa cikin alaka tsakanin kasashen Afrika da na horen shi sai ya dauko wadannan matasa da bare ya dauko wurin su masu mail manta na Afrika wanda an san su ala misali kaman Achille Bembe da su Suleiman da wurin su mutane da ya dauko su ya kawo wani committee shi na harko daga ba wannan su ne ba wannan aiki yace su zagaya a koyina su yi magana da mutane su zaban mishi matasa wanda za su zo maimakon yayi magana da shugabanni ya nuna da shi yana iya yi magana da matasa wanda su ne a gaba za su yi wannan kin to shine ya nuna to ni a gani na abin da za a rike shi anan na harko shugabannin musu suka walakanta kansu suka bada kai ha ake musu wannan walakanci ba na biyu abinda shi wannan makaron yayi abu ne kalilan wanda su a kasashen mu su sun kasa yin shi yawanci kama a gidanka ne baka magana da yaran ka da wani baka tattara su ayi magana a san me ke halwa gudu eh to in baka yi makwabcinka in yana yi bare ko za su iya su je can gidan makwabcin saurari abin da in baka ba su abinci za su iya su tafi gidan makwabta su nemi abinci in baka musu hira babu walwala suna iya su yi shawan abin da wani zai yi to shi ne za a duba amma wannan abin kuma tare suna yi ne ba abin da zai sake don saboda darajarsu ya riga ya hwadi mutane sun riga sun gane suna son abubuwa su sake ko shugabanni ba su so dole ne waɗansu abubuwan nan za su sake don saboda yanzu mutane da dama a Afrika hankalinsu ya waye sun fara ganewa kenan yanzu ana neman waɗansu hanyoyi ne na ka ayi abin lalle yana cewa yana da niyan yayi amma babu niyan kuma ai tambayoyin da matasan suka mishi da masalolin da suka dauko ko da yake ba su dauki abubuwa da dama ba ko kuma yayin da suka aza masalolin watakila ba ta haka ba ya kamata aza su amma ai duka maganan da yayi bai ce ba zai sake fundamental ma wani abu epi kuma yanzu shi ma ya fuskanci zabe nan zuwa gaba eh kasar shi akwai zabe nan kenan wannan abin da yayi duka kaman propaganda ne propaganda ce ta yakin ake yi na watakila a ga takaka za a kara za a falhudo da darajar su da ya hwadi masha Allah mar la president